zan rike a cikin zuciya na boye kar a gano tawa. Kaga masamin dukkanin kaina ke zan bai wa adani kirke karki cika wa domin soyayya. Zari da ke ba zan bar ka ba, in nayi haka ma ashe so ba. ni da amfani a cikin zuciya. Ka kafa daular ka a ruhi na ke ce malama yadda muke soyayyar mu da kai gwanin burgewa. Hasken fitila bai kai naki ba. A ɗayan biyu kai na ka ɗauka ba zan sauya ba. Zai Production.